الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بن عبد الله. ‘Yan uwa musulmi da ke faɗin duniya gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina so in yi wata faɗarkarwa ko kuma in yi wata tunatarwa gami da abin da yake faruwa na rikicin malamai da ake yi tsakanin shi Abdul Jabbar ɗan gidan Shehu Nasiru Kabara da kuma su sauran malamai namu na Tijjaniya da kuma 'yan izala masu cewa su ahlus sunna ne da zai sauran mutane. Jama'a, a mahanga ta hankali, iya abin da Allah ya fahimtar da ni, mu almajirai da muka yi karatu a gida da waje gurin malamai, so da yawa ana zama idan za a yi karatu musamman abin da ya shafi hadisi, sai a ce maka wai a tsallake nan banda wannan hadisi, ko kuma in an karanta din kai da gaji ka san hankali ba zai dauka ba, a nasabtawa manzon Allah mummunar magana. To abin da nake so ku gane shine shi hadisin, ko kuma in ce su hadisan da shi malam shi Abdul Jabbar yake karanta, tunda kun ce ba malami bane, to a tafi a haka, dan shi ma in kace ma Abdul Jabbar dole ya amsa sunansa ne da aka yanka mai. Ai ana fahimta ta jama'a, kace Abdul Jabbar kan ku ce malamin ne, shi kansa hadisin da yake karantawa, ko in ce hadisan da yake karantawa din babu su a cikin littafin ne ko me shi ne ban gane ba. Shi laifinsa faɗa a daina karanta su, an ce ya zaƙulo, kuma bayan duk inda ka je haka ake karanta su a malamai haka suke karanta wa ɗalibai. Ba za a tsaya a kare martaban manzon Allah ba, kawai sai dai ƙoƙarin ganin shi a gabayansa saboda an ga ya tara mutane. Kuma bayan mun san dukkan ɗariƙun da namu mu 'yan tijjaniyar shugabannin namu, da su 'yan ƙadiriyar shi ƙaribin, da su 'yan izalar da ba namu ba gaba ɗaya, mun san kowa neman kuɗi yake yi, kare kujerarsa yake yi. Mun sani babu malamin da sama da miliyan 10 a akawun ɗinsa ya ɓoye. Ai ba haramun bane tare dukiya. Kuna taimakon mutanen da suke tare da ku, kun ga Allah ya murfa man asiri, kasuwarsa ta yi, ya ɗan tara kuɗi har 'yan motoci kun karya kun ce 'yan shi'a ne suka kama 'yan me kawai ai talaka nawa mutum shi'a. A yadda na fahimta ni Abdul Jabbar baya tsoron kowa, idan shi'a yake zai iya gaya wa kowa yana shi'a. Amma an laɓe wai shi'a yake, zawarcin kujerar zaki yake yi, yana ta 'yan dabaru kaza. Wallahi in yine zai fito ya faɗa baya tsoron kowa. Wanda ba sa sallah ma suna fitowa su ce ba sa sallah, me kuka iya musu? Amma saboda ni abin da na fuskanta dai, salamu alaikum jama'a, idan ka ji mutum yana musun maganarsa ko yana zaginsa, ko jahili ne bai yi karatu ba, ko kuma mai ilimin ne amma hasada yake mai, an ce ya zagi sahabbai, sai a jajjona karatu a datsi magana ta rabin minti ko rabin sakan a ce gashi ya zagi sahabiwa ne. Wallahi jama'a, idan aka kawan cewa ya zagi sahabin, ni ka kunnan dogon karatu in ji zagin ne ga shirin, ni ma na fita na rabu da shi. Ba kuma kadiriya nake ba, kuma Abdul Jabbar nake ba, amma maganar da yake faɗi wallahi gaskiya ce. A fa zauna a cire hadisan nan, sai a zauna a ce wai shekarar 2000 wai ya fi kowa ilimi. Wallahi ko ya fi kowa ilimin, ni na yarda ya fi kowa tunanin, tunda ko ni da gashi da na gani na sani ban ce sai an cire ba. Mutumin nan ya zauna ya ce a zauna a yi maslaha abin nan, saboda kar ku ce wa mutanen ku gaskiya ya faɗa a koma bayansa. To in za ku yi hankali ku yi, ku gane Allah shi yake ciyarwa, shi yake hanawa, shi yake bayarwa, shi yake kashewa, shi yake rayawa. Idan Allah ya baka dole a baka, idan Allah ya hana ka bawo ya baka, ko duniya suna kaunarka. Ko ku faɗi gaskiya mutane su koma bayansa, ko ku faɗi gaskiya mutane za su gane. In mutum ya gane ya gane, in bai gane ba Allah ne bai gane mai ya gane ba. Amma wallahi Abdul Jabbar gaskiya yake faɗa, hadisan nan ƙarya ake manzon Allah da yawa. Shi wannan Abdul Wahhab yake dattijan nan ya zo yana cewa manzon Allah na kuɗa gaban ƙananan yara, ga hadisin a rubuce yadda ya karanta, wai har cewa yake wai me idan ya tsotsa. Nasabtawa manzon Allah mummunan magana ce. Ko wanda ya rawaito hadisin ya faɗi kuskure shi kansa, ƙarya yau manzon Allah, ko kuma hadisin babu shi, Yahudawa ne suka sa shi. Littafan nan a Misra ake bugo su. Ina ne ya fi kowa yawan Yahudawa a Afirka in ba nan ba? Su suke karɓar littafan su turmutsa abin a kawo mutane su karanta a haka. Daga shekara, ko akwai wanda zai iya tabbatar da cewa shekara 500 littafan duk haka suke an karanta su a haka. Duk wallahi kusan duk hadisan din yawanci ƙarya ake wa manzon Allah. Jama'a da Allah a kiyaye. Ga mutanen da yawa musamman a ita asalin unguwar ta magadan kaya, sai kaga yaro ya fito ko izubi bai haddace ba, bai karatun komai ba, dan banzan jahili ne ka sani, ko kuma bai iya alwala ba, ya dai karanta su Bukhari da Muslim ne, ya zo har da yake wai shi mai ilimi ne. Nan wani mutumi Abdallah a garin Kaya ya fito yana cewa a hada shi da yara ƙanana,
kai ka je ka zauna da shi dan banza matsoracin banza ka buya daki kana cewa a abin nan, kuma duk mun san rayuwarka da abin da kai a cikin ta ba wanda bai da kashi a gidansa, amma kun zo kuna zagin mutumin nan kun tare a kansa. Wani sarki ya fito shine mai cewa wai bai kamata ma a zauna da shi ba, bayan mun san shi ma ko izu bai haddace ba. Sarkin wani gari ne ko na Sokoton nan ne? Ga sanan da dai sauran mutane suna ta zage-zage. Ni abin da na dauka shine Abdul Jabbar bai da kwantar da kai, shi yasa har gwamnati ta dakatar da karatunsa har aka cin mai. Da ya kwantar da kai kamar yadda kuke yi, da sai ya fi ku fada, tunda ya fi ku iya magana. Jama'a a kula, kar a zo saboda ba ku san mutumin nan ku yi mashi da kage, ku nasabta mai abin da bai yi ba. Maganar da yake faɗa gaskiya ce, sai ka ji mutum kuma ya zagi Abdul Jabbar bai taɓa saurara karatunsa na minti 5 ba ko na minti 2. Iya dan wannan gutsuran sai a ce muku tsinan da yana zagin sabai. Wallahi ƙarya ne, ku je ku saurari karatun, ku biyo tiryan za ku ji gyara yake wa abin. An ce Allah ya sauka. A sunana Muhammadu Dan Malam daga garin Kano, Najeriya. Jama'a ina muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.